tafiya baya bacci naji yunwa ina san abinci sai zuwan rai tana kore kunci kai nake so a dadi da kunci sahibin sabari san ka shehi yana bada yanci tafiya shugaba mai kawaici har jikin san ka wallahi naci har sada ce take sahabaici ba mu magari ta mamaye ni san kai shehi yana haskaka ni sitirar san ka ta dalibe ni ya fito a cikai ne mai nuni sai na alfijiri mai isa shi ake kai wa kuka tafiya dan a tiko na san ka garkuwa karaban garkuwar ka yau cikin daira ba kamar ka sahibin kadari kamayyar wa kam kam babu mai bani yau banda kai sam mai jazubi cikin san ka nazam na ji na sha ruwan san ka nai dan babu albari kai suwa dole ne ai wa sarki mai kiyasin yawa dan mataki kama mai kin muje fa a fulki ba san layi dan babu sarki ka wuce nazari kike shehu dili da buya sannan mai yarwa mai kyau da kaya na rike san ka ba juya baya gaskiya dole ka darma kai ya bayyanar lamari sannan dan fadama alawiya ko da yaushe kana kara kuya in ka zo dole kowa ya kuya to ashe ma cikin shehu ka kuya shehi ka ci gari Boshi yake san ka na gano mai bukatar ya gano ya je gano sirkan badini ne na dan tono martabobin sa ba wanda zai gano dole sai hauri shehu Barhama shi ne madudi ne shi yasa shehu ya bashi suna ne waye kai shi fada min asara ne kauli ta rikice yau a nema ne kauyuka da gari kuma zan fama tun azal girmama shehu ka girma san a samu yake sa fita nema na dukunsa gaban kaka banni ma fi gani hadari garkuwar musulunci da imani da yaƙinin yaƙini a isani sannu sarki cikin shehu tijani ga kafani cikin gausu zamani haskakar kabari baketin a farko na ta budunin buduni a buyana bayyana ce ta samar da sunana kai na sanya gabana da bayana dukkanin lamari shehu shi ne ya ce in ta baitoci wanka mai yarwa zan sami sassauci zan tukana a kaina da inganci adalin shugaba baya zalunci ka kure na zabi cikin san ka yayi zurfi ka kafa shi da kai shehi yayi karfi sayyidi murtala ya zamo sufi shehi cukar da kai ta yi ba kofi ya abin nasari wanda bi ya rike san ka ya tsira wanda ya ja da kai kansa yayi kura kaya aiki cikin lamarin faira na rike san ka mai yarwa duk sara na ya alkawari gaishe ka dan Ali daukakar sama baya wuce koli maganin damuwoyi da illoli a cikin shehu ka mamaye fili zikirin zikiri dole zaki a daji ya zama sarki masu noma suna tanadin taki dole sai an bi mai yarwa ko an ki lafiya ya matara ta sirori a sokane katari idan jiki babu rai baya numfashi kiran ka mai yarwa na koya ban haushi adan jiki yan uwa bai wuce kamshi alkawari ne ga duk wanda ya gan shi ya tsira duk hadari da fa'in shewa amma da mai yarwa taimako ya fito he da gaggawa masu kina a sanya su zamgawa dan sharif alhaji na kaɗan baiwa abu na al'amari shehi dan shehi Sarhamu ban komai ga abin da kamin kai ya mummai mai sa cikin san ka shehi na zam gwarmai ba rasawa gidan
ranka akwai komai cikin dukan kudiri shehi domin razini dan sani sanya cikin san kai shehi na zamfani cikin mawakan ka sakar akamo ni daga lumayar wa kana ka nuna ni ka warware sihiri shehi saboda sharabu ba aske na dukan bukatu adam ka hannuna domin ta zuli ka shafe a duwaina domin tamamin ka babban madafa na nana alfahari da shugaban duniya sai dilkauni dan katimil katimi maula ya tijani Allah saboda isar gausi zamani sawaita raina ilahi ka shirye ni rayani kan zikiri Abdurrahman na shehi abilbaji kai kokari a cikin hidimar shehi Allah ya kare ka dan arzikin shehi ta kama sona cikin hadimar shehi Allah ka dai halali cikin yaban shehi zan samu soyi ma na bana wallahi yai kokari shi ma malam Yunus na sanyo da kai kai ma ayadi na sanya shukra na saifu masali sitos na gari Masu sauraro bai sanya san baiti kan wanda ya rairo Rabi'u ta kanku ne masu sauraro da nake gunshe sharabo ba hotoro da shi nake